kuma Daurawa ya ce ta wannan kofar ake iya samun dama a juyin mulki. Duk uban da ya kalubalanci Habu Salma Allah ya tsine mai albarka, kowane irin mutum ne. Wawaye kawai, kuna hawa manyan motoci, an haɗa kai da ku, kuna zaluntar mu, kuna hana mu yi abin da muke so. Rayuwa ta Najeriya gwara a yakin mu juyin mulkin da zai yi ma gwara a juyin mulkin koma waye a ba. Nan zalunci demokradiyyar ƙaryai, demokradiyyar zalunci, in an zo za a yi zaɓe sai an bi malamai lungu da saƙo an ba su wani abu saboda kar su je su rika alƙunu, kar su sa talakawa su yi addu'a a masallatai. Tun da ake ba a taɓa tsaya aka ce to bayan an idar da sallah a yi addu'a, ya Ubangiji ya tarwatsa wa'innan shugabannin, ko kuma ya Ubangiji Allah ka shiryar da wa'innan shugabannin sa hanya daidai. Ko da sun faɗa Allah ya shirye wa'innan shugabannin ta hanya daidai, wallahi tallahi ba da zuciya ɗaya bane. Saboda me ana ba su wani abu, suna hawa manyan motoci, ƴaƴansu suna ƙasashen turai, su malaman da ake ba kuɗin da suke son su hana mutane zanga-zanga. Shi kuma Daurawa da ya faɗi ya ce wai irin wannan ne ke jawo juyin mulki. To kaga shi ma yana cikin giyan mulki, yana kan mulki, yana jin daɗi, yana samun kuɗi, ƴaƴan shi, matan shi, ƴan uwan shi. To kaga bai damu ba da duk wani talaka ya mutu. Ubangiji Allah ya ji kan Albani, Allah ya ji kan Sheikh Ja'far, malaman sunna nagari, malaman sunna wa'inda waliyan Allah ne, ƴan aljanna. Ya Ubangiji ya kai musu haske kabarinsu. Wannan abubuwan dama da aka shirya wa ƙasai shine aka bi dalilin da yasa aka halaka su. To wallahi mun gama mai duk wani malami dan buga dan maka dan cuwa-cuwa mun daina bin shi. Wallahi ba mu ba su kowanne, yan dariƙan ne, yan izala, kai kowace irin aƙida kake, wallahi in dai baka biyo goyon bayan a tallafa ma talaka ba, wa'annan mutanen su ji tsoron Allah. Ku yadda ko ya kamata ku kira mu ma hayya alal jihad, mu bi mu tafi lungu da sako mu an so yancin mu gurin su. In yau kuka birkice, wallahi tallahi a matsayin ku wanda muke bin ku, saboda ku malamai ne kuma muna muku biyayya, ya kamata a ce ku za ku yi mutanen nan da'awa, ku fara musu nuna musu fushi, wallahi sannan mu bi ku. Amma mu ne muke yi, ku kuma kuna kwantar da mu, banda mutuwar da muke, banda yunwar da ke damu mu, banda karatun da muka yi aka hana mu aikin yi, takaddun na nan aje, an hana mu aikin yi, kasuwa in ka fita ba za ka samu ba, an ki tsara wani program, an ki bude wani kamfani a zuba mutane a ko'ina, ga yunwa ga talauci, an hana mutane noma, komai ya tsada. In ka samu 1,000, abincin 1,000 ba zai maka ba, kana da iyali 5,000 ba za su maka ba a rana. To wani irin masifa kuke so? Wani irin bango ne kuke so a kai? Wani irin masifa ce ta rage? A yi rigimar da abin da ya rage kawai mu fito, idan gwamnati ta ƙi kula da mu, mu fara cin uwar duk wani sakta na gwamnati. Duk wani sakta na gwamnati, ba wani zaman lafiya, ba wani shugaban da zai mana mulki. Ba mu yadda da tsarin mulkin shi ba, ba mu yadda da tsarin zaluncin da suka kafa mana suna yi ba. Suna tara billions of naira don biyan bukatunsu, kuma kudin da suke tarawa billahi la ilaha illa huwa su kansu ba san me za su yi da su ba. Yawancin cikin su fasikanci, fajirci, cin kai ka bari ba, su ne duk suke yi da kudaden mu, su yi gidaje kasashen turai, su yi waye. Kun bar talaka yana neman naira 100 ko 200 wanda zai sa a bakin salati ya gagare, komai ya tsada, kuna ji kuna gani, kuna da yadda za a yi. Wannan zalunci ne. Babu ruwanmu da wani malami wanda bai goyi bayan a yi zanga-zanga ba, wanda bai goyi bayan a tada hargitsi da fitina. Wallahi muna so a tada fitina, ba abin da ya rage. Wani uban shi ya mutu kan yunwa, wani dan shi ya mutu kan yunwa, wani ya mutu da bakin cikin ga iyalan shi, ba abin da zai iya ba su. Shine kuna challenging din Abu Salma, Allah ya tsine mu duk uban da ya challenging din shi. Kuma wallahi tallahi duk wanda ya fito yana faɗi mana wannan maganganun, ba mu ba shi, kuma ba mu ganin girman shi, babu ruwanmu da duk wani abin shi, ba za mu bi ka ba. Kai talakawan Najeriya, kanku ya waye. Duk wani malamin da kuka san yana social media, billahi la ilaha illa huwa, yake goyon bayan ku kwanta gida ku mutu da yunwa da talauci da bakin ciki, wallahi billahi la ilaha illa huwa, ku abin din shi, ku unfollowing din shi, account din ya daina samun kuɗin. Muna bibiyar ku,
gwamnati na tara muku duniya, mu kuma kun ƙi bari a ba mu haƙin mu. Sarakuna su ba ma bangon su ake ba yanzu, saboda me su ma tuntuni sun sa tasu biyan buƙatar akan talakawan kar su ji daɗi. Su ma yanzu gashi tasu tazo ba ma babin su ake ba, saboda me yanzu halin da ake ciki duk wani sarki yana ɗaɗɗar bai ma iya magana, bai iya cewa komai. To haka za a zauna kowa kuɗi ya rufe mai ido, ana zalunta al'umma mun yi shiru. Ina za mu je? Wanda ya wuce mu fito a yaƙi, wanda zai mutu ya mutu, wanda zai rayu ya rayu. Ƙarya kuke yi azzalimai.